أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يفوق ويعلو ويبدل حمد الحامدين رب الأولين والآخرين حمدا يكون له ردا ولنا حفظا وذهن رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد jama'a da fatan mun wayi gari lafiya muna fata Allah ubangiji ya shiga dukkan lamarinmu ya karbi ibadunmu ya sa mun dace da ibada da muka yi cikin watan Ramadana ubangiji ya riskar da mu daga dukkan alkhairori alfarman shugaban halitta annabi Muhammadu. Ya jama'a, akwai wata takarda da na tsinkayi ganinta. Wannan takarda an ce wai wannan takarda ta fito ne daga Maulaya Sheik Abduljabbar, kamar yadda waɗansu suka saka wannan takarda a shafukan yanan gizo-gizo suka ce wai daga malam ne. Don haka saboda wasu dalilai na ga ya zama wajibi in yi tsokaci akan wannan takarda, saboda haka yanzu zan yi shimfiɗa akan wato abubuwan da zan tattauna nan gaba akan wannan takarda. Na farko dai, mu a matsayinmu na masoya gaskiya waɗanda muke ƙoƙarin tabbatar da ita a kowane yanayi, kowane hali, ba mu yadda wannan takarda daga wajen Sheik Abduljabbar take ba. Muna da dalilanmu da yasa muke ganin wannan takarda ba daga gare shi take ba. Saboda na farko, mun zauna da Malam Abduljabbari, mun ji maganganunsa, mun san yadda mun san irin usulubin isar da saƙon da yake yi. Saboda haka akwai abubuwa da yawa a cikin wannan takarda da suka saba da maganganun shi Sheik Abduljabbar. Na farko dai, daga cikin irin abubuwan da aka faɗa a cikin wannan takarda, an alakanta sunan waɗansu mutane da aka kira su wane. Na farko, yanayin kiran sunan da aka yi, aka ce wane ko malam wane, ba a ce ba ko kaza, wannan yana nuna lallai ba takarda ce da ta fito daga wajen wannan hamshakin malami shi fadilatu Sheik Abduljabbar ba, saboda mun san shi da mutunta wanda duk yake da mutunci. Sannan ina jan hankalin su waɗanda suke ɗora irin waɗannan takardu, suke rubuta wannan takarda su ɓuye, su rubuta takarda su ɗauko su ce daga malam ne su ɗora. Ina jan hankalinsu cewa ya kamata mu haɗu mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Babu wani dalili da zai sa ku yi ta ƙoƙarin sai kun zubar wa wannan bawan Allah da mutunci. Ba daidai bane. Ku bar shi da abin da yake ciki, ina nufin jaraba wanda Allah tabaraka wa ta'ala yayi, ku bari Allah ya kawo yayewanta. Amma ba daidai bane dukkan wanda yake tare da Malam Abduljabbari sai kun yi iya ƙoƙarin ku wajen kun rusa shi a idonsu. Wannan ba daidai bane. Ba daidai bane, ya kamata mu ji tsoron Allah. Kalmomin da aka faɗan nan, mun ji Malam Abduljabbar ya faɗa cewa da ne in an kwatanta shi da Shi'a yake kaucewa, yake ce ba haka ba, amma daga baya a yanzu ya gano Shi'an nan a kaso mai yawa yace su ne da gaskiya. To mutumin da zai faɗi wannan, ya ce a kaso mai yawa, ya faɗi adadin kason wanda yanzu na manta yawan adadin, amma ya faɗi adadin kaso 75 ya ce ko kaza, ya faɗa cewa a kaso mafi yawa su ne suke da gaskiya. To tunda kuwa ya yadda kaso mafi yawa su suke da gaskiya, ba mu kuma yadda a ce yanzu shine ya rubuta wannan takarda da yake sukan waɗanda suke da gaskiya ba. Ba mu yadda malam da yi wannan ba. Sannan kuma malam ya faɗa a karatuttukansa cewa wato yadda aka ce a takardar nan aka faɗi cewa wai wani malami ko da wani tsohon minista Malam Adamu da wani Malam Adamu tsoho, ka ji ma yadda aka haɗa wannan abin. Duk wanda ya san Malam Adamu tsohon minista da Malam Adamu tsoho, dukkansu an sani lallai suna matafiya ne irin na Ahlul Bait, amma abin nan ɗinsu ba ɗaya bane. Kowa ya san Malam Adamu tsoho mutum ne hamshakin mutum wanda yake tare, yake ɗamfare da fadilatu Sheik Ibrahim Yakubu Al-Zazzaki. Kowa ya san wannan, wanda kuma matafiyan Malam Adamu ba na Malam Ibrahim Al-Zazzaki bane. Idan za ku yi irin wannan haɗa malam da mutane, ya kamata ku zauna ku yi zurfin tunani matukuna, ya zama ma kun yi bincike, kun ma san daga ina aka taso ina za a ji.
Malam Adamu matafiyarsa daban, matafiyar Malam Adamu Tsoho daban. Ta yaya suka haɗu akan ɗaukan Malam Abduljabbar da zuwa Iran da sa shi a wani hall da tara shi a wani masallaci, maza da mata ana magana baya jin yaran. Habba bayin Allah, habba bawan Allah, habba bayin Allah. Wai kun manta cewa hatta zuwan Malam Rasha akwai wannan kilif din yana nan? Ina wannan maganan bale sai wannan tafiya da aka yi ta kwanan nan lokacin wayewan zamani, komai yana nan amma babu shi a bidiyo, babu shi ko a labari cewa gashi nan yau ga malam nan a Iran an tara masa mutane ba sa jin yaransa ko baya jin yaransu, baya kaza. Ina wannan bidiyon? Ku fito da wannan bidiyon ku saka. Haba bayin Allah, dole sai kun bata wa bawan Allah nan mutunci, dole sai kun kashe shi a tsaye, sai kun kashe shi dole. Ya kamata mu yi tsoron Allah. Don haka mu dai a takaice, kafin mu zo mu warware wayannan nukudodin ɗayan biyu, za mu rika ɗauko kilif ɗinsa na bidiyo mu alakanta shi da wannan rubutun, kwabo da kwabo za a tabbatar wannan gashi nan a bidiyo ga abin da yake faɗa. Wannan takarda ba ta saba ce, wannan takarda ba ta yi kama da maganganun Malam Abduljabbar ba. Mu abin da muka sani Malam Abduljabbar mutumin kirki ne, ba mu san shi da butulci ba. Saboda haka ba yadda za a yi malam ya ayyana wani ya ba da mota, ya ba shi mota ya ce wannan na Imamu Ali ne saura na Sayyida Zahra, ko na Sayyida Zahra ne saura na Imamu Ali. Yana faɗan wannan alheri da wannan bawan Allah yayi, yau kuma sai a ga sunansa kawai an kama shi wane Yahudu, kawai an ambaci wannan suna saboda tozarci da zalunci. Wannan ba daidai bane. Kawai wannan ba wani abu bane, makirci ne da kutungula. A ce yanzu don Allah duk cikin wanda suka tabaibaye malam suka masa sharrin nan, a ce yau babu wahabi ko ɗaya da ya kai a kira sunansa shi a ce wane yayi kaza, babu ko ɗaya wahabi. Yanzu ina alƙalin muƙabalan nan wanda ya ayyana wa duniya cewa Malam Abduljabbar bai buɗe littafi ko ɗaya ba a cikin littafin da ya zo da shi, bai buɗe ko ɗaya ba, sai ga malam ɗin yana buɗe littafin ana gani. Duk wannan makircin da alƙalin muƙabalan nan ya kai bai kai shi a sashi a rubutu ba. Sannan ya ce bai amsa tambaya ko ɗaya ba, sai daga baya a ga amsoshin nan yana bayarwa, duk bai kai ba. Ina alƙalin kotun kudu wanda ran da aka fara kawo Malam Abduljabbari kotu, an ji shi a fili a bidiyo, an ji shi yana cewa ko ku zauna ku saurara ko kar ku zauna, ni an riga an bani umarnin abin da ake so na yi. Duk irin waɗannan kutungwilan nan da sharrin wahabiyawa daga sama har ƙasa, babu ko ɗaya a cikin rubutun nan da ya kai wani wahabi da ya wani abin sharrin da a rubuta shi, sai waɗannan da suke masoya wanda aka haɗu da su a ahlul baiti, aka haɗu da su ne kawai aka ga yau bari a ɓata shi a wajen su. Kuma bayin Allah, yanzu don Allah yaushe hankali zai kama maganan a ci wai ana kokari ne a ji a canza malam Ibrahim Alzazzaki da Malam Abduljabbar. Don Allah jama'a, ina hankalin ku yake da wannan magana? Kaman yaya a canza shi? Dama SA ne ko PA da a ce an yi withdrawing appointment an babu wani, ko kuma me haka? Saboda haka ya kamata a ce idan bai dace ku rika bin bawan Allah nan da sharri ba, bai dace ba, ku bar shi da irin abin da yake cikin sa. Amma kamar yadda na ce, na yi shimfiɗa a sani dan biyo wannan takarda nukuda, sannan zan ringa ɗauko bidiyo ina haɗawa, ina ƙabaltawa don a gane wannan takardan ba daga malam bane, ba akan malam aka fara zuwa gidan yari ba. Duk wanda suke gidan yari ba wanda muka ga yana rubuto takarda ya kawo a saka ba. Ka duba irin daɗe wanda Abba Kyari yayi a cikin nan, ba mu taɓa ganin wasu takardu ana fitowa da shi a ce gashi daga gare shi ba. Duka ba a yin wannan. Sai yanzu ku makale a gefe ku rika rubutawa, kuna cutar da bawan Allah nan, kuna shigowa kuna dorawa. Yanzu idan wannan rubutu da aka yi an ce an yi ne da aka yi wa alƙalai a je a sanar da shi koke, a ka'idan hankali da aka rubuta wannan takarda a social media ya kamata a sa alƙalai ya ganta, ko kuma kai masa office ya kamata a yi. Da gaske ne da aka rubuta sai a kai ta office, a je a kai masa shi ya je ya gani ya karanta. Amma yanzu aka dora wannan abu wa duniya, wannan yana nuna cewa ƙarya ne, ba daga Malam Abduljabbar wannan magana ke ba, kuma ba hadafi ake yi don alƙalai ya gani ba. An dora wa duniya ne don a tozarta shi, a ɓata Malam Abduljabbar a idan masoyansa, wanda kuma Allah ba zai bar ku ba. Alfarman annabi, Allah ba mungu bane, ba zai toshe mana baki ya toshe mana hanci ba. Saboda haka muna gaya wa dukkan wanda wannan takarda ta sosa masa rai
yayi hakuri don Allah ya kwantar da hankalinsa ya dan tsaya tukuna, nan gaba kaɗan zai fahimci yadda gaskiyar nan take. Da mu rika ɗauko maganganun malam muna ƙabalta da waɗannan nukuɗoɗi, alhamdulillah mun san su kwabo da kwabo. Saboda haka mun san waye malam Adamu, mun san marigayi malam Adamu dan tsoho, mun san Maulaya Sheik Ibrahim Alzazzagi, duka mun san waɗannan gurgudu. Saboda haka za mu rika ɗauko waɗannan abubuwan na ƙabaltawa. Saboda haka kuma meye hikiman da za a ɗauko wannan maganan yanzu da ake rigima da Iran a yanzu a wannan gabar, a rasa tuntuna a rasa fito da wannan maganan sai yanzu da ake wannan gaba ga daga, wato ku fito ku duna wa duniya cewa mu mutanen Abduljabbar mu da Isra'ila muke kiran, muna ta goyon bayan Isra'ila ba jamhuriyar musulunci ba. Saboda haka za mu haɗu, za mu kuma gaure da waɗannan takardu da wannan takarda, da kuma za mu rika saka maganganun malam yana ƙaryata wannan takarda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.